بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukam na Sheikh Abubakar bin Muhammad bin Asim Al-Andalusi zamu tashi faslun fi ma'rifati arkanil qada ko kuma zamu yi darasi na uku yau insha Allah zamu yi darasi na uku kuma zamu tashi faslun fi ma'rifati arkanil qada wato fasalin da yake bayani akan sanin rukunin alƙalanci in an ce rukuni shine ajza'u mahiyati shay wanda idza ikhtalla ba'dun ikhtalla al-jami' wato shine bangarori na abu wanda in an samu matsala da bangare ɗaya to sauran ma za a samu matsala kamar yadda jiya muka yi bayani cewa alƙalanci yana da rukunai guda biyar duk da wasu sun ƙara na shida na farko shine alqadi bayan da zai yi alƙalanci babu alƙali shine mai yin hukunci mun fadi kuma sifofin sa mana ya ga mana shi a babin baya shi yasa wannan babin sai ya kawo mana almudda'i wal mudda alaihi wal mudda'a fi bai kawo alqadi ba sannan akwai almudda'i shine wanda ya kawo ƙara sannan akwai almudda alaihi wanda aka kawo ƙaransa akwai almudda'a fihi na fudun shine wanda ake abinda ake rigima akan sa din akan me aka kawo karan sannan kuma akwai al-maqdi bihi da me za a yi hukuncin da alqur'ani ne ko sunna da me za a yi hukuncin ko da ijma'in malamai ko da wani abu daban to wannan sune guda biyar wani ya kara da wa kayfiyatul qada da yanda aka yi alqalancin siffan yanda aka yi hukunci ne hanyoyin da aka bi da yanda aka yi aka yi kunta hanyar shaidu ne ko ikirari ne ko menene wani ne da kansa ya amsa laifinsa ko sai da aka samu shaidu ko makamancin wannan to wayannan zai dauka mana wayanda ba mu yi bayani a kansu bai mana bayani a kansu wato in ka cire alqadi alqali wanda jiya mun yi magana a kansa to kuma zai kawo mana bayani akan mudda'i da mudda alaihi da kuma almudda'a fi yace tamyizu halil mudda'i wal mudda'a alayhi jumlatul qada'i jama'a fal mudda'i man qawluhu mujarradu min aslin aw urfin bi sidqin yashhadu wal mudda'a alayhi man qad addada maqalahu urfun aw aslun shahida wa qila man yaqulu qad kana da'a wa lam yakul liman alayhi yudda wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququ ad-da'wa ma al bayani والمدعي مطالب بالبينة وحالة الأموم فيه بينة والمدعي عليه باليمين في أذن مدعي عن التبيين والحكم في المشهور حيث المدعي عليه في الأصول والمال معا وحيث يلفيه بما في الذمة يطلبه وحيث أصل ثم وقدم السابق للخصام والمدعي للبدء بالكلام وحيث خصم حال خصم يدعي فصري ومن يذبي فذاك المدعي وعند جهل سابق او مدعي من لج اذ ذاك لقرعة دعي يتي تمييز حال المدعي بمبنتي حال مي دعوة وندي كاوك آرة والمدعى عليه دا كما وندى اكا كاوك آرانسا جملة القضاء جمع جمع يا تترو جملة القضاء واتو جملنا نالك علنشي wato ba za ka iya gane yadda za ka yi alƙalanci ba sai ka san waye mudda'i waye mudda'a alai waye ke da'awan abu wa kuma ake da'awan abun a kansa a nan na fassara cewa wanda yake kawo ƙara shi ne mudda'i saboda shi ne galibi mudda'a alai kuma wanda aka kawo ƙaransa don shi ne galibi amma wani lokacin yakan canja wanda ya kawo ƙaran sai ya juya shi ne aka kawo ƙaransa wanda aka kawo ƙara kuma sai ya juya shi ne wanda ya kawo ƙara yanzu kamar yadda za mu yi misali a gaba to ta yaya za ka bambance wannan mudda'i ne wanda ya kawo ƙara ne wannan kuma wanda aka kawo ƙaransa ne dole sai kana da wannan ilimi sai kana da ilimi sai ka san tarifin kowanne waye mudda'i
waye mudda'a alayhi kuma ba za ka iya alƙalanci ba sai ka san wannan sa'id ibn musay yana cewa man arafa al-mudda'i wal mudda'a alayhi faqad arafa wajh al-qada duk wanda ya san mai da'awa wato wanda za a dauke shi shine ya kawo ƙara da wanda aka kawo ƙaran to ya san fiskan alƙalanci ba fa wanda ya fara kawo maganan shine lalle ya zama wanda ya kawo ƙara ba tana iya juyawa kamar yadda na gaya muku to idan ka fahimci wannan wanda ya kawo ƙara ne wannan kuma wanda aka kawo ƙara to tana za ka gane ya za ka yi kai hukunci bari muku misali kafin mu yi nisa wa bil amsalati tattabihu al maqasid idan mutum ya kawo ƙaranka wurin alƙali cewa yana bin ka 100,000 sai aka je aka kamo ka aka kawo ka wurin alƙali aka zo za a yi shari'a sai aka ce wane yana bin ka 100,000 yanzu waye ya kawo ƙara ba shi ba wancan ne ya kawo ƙara bari mu misali da Zaidu da Amru Zaidu ya kawo ƙaran Amru yana bin sa 100,000 wannan ba shine mudda'i ba yanzu shi ya kawo ƙara sai aka ce to Amru Zaidu ya ce yana bin ka 100,000 sai Amru ya ce eh haka ne amma na biya shi to yanzu waye mudda'i kaga yanzu Amru ya dawo shine wanda ya kawo ƙara domin shi wannan da ya ce yana bin sa 100,000 bai Musa ba lalle yana bi na shikenan ai shi kan ƙaran sa ta ƙare don dama in yayi inkari ne sai a ce to kaga wancan shine mudda'a ne sai ya ce lalle yana bi na amma na biya shi to yanzu Amru da ya ce ya biya din nan yanzu yana kai ƙaran cewa ya biya Zaidu bashin sa amma Zaidu ya Musa ya ce ba a biya shi ba kaga inda a ce da ya ce ina bin Zaidu yana bin ka 100,000 sai ya ce baya bi na to da sai a ce Zaidu ka je ka kawo shaidu in ya kawo shaidu dole biya 100,000 to amma da ya ce eh yana bi na amma na biya shi to yanzu Zaidu ba a neman ya kawo shaida yanzu wa zai kawo shaida Amru zai je ya nemo shaidun ya biya wannan kuɗin in ya je ya kawo wannan shaidun to shikenan magana ta ƙare in ko bai kawo ba wancan sai ya rantse Zaidu ya rantse cewa bai biya shi ba a sa shi dole ya biya to kaga ba da zuwan mutum kawai za ka gane cewa shine mudda'i ko mudda don ka san waye mai kawo shaida waye kuma mai rantsuwa domin duk wanda ya yi da'awa ɓangaren sa ba ta da ƙarfi in ka ce kana bin wane kaza ko kana da haƙƙi wurin wane ɓangaren ka bayi da ƙarfi shi yasa za a ce sai ka kawo shaidu biyu a dare amma wanda ya ce baya bi na shi ɓangaren sa yana da ƙarfi don shine asali ya zama ba abinka shi sai a ce ya rantse kawai ya yi tafiyansa in wance ya kawo shaidu to idan ka san bambancin irin wannan to za ka san yadda za ka yi alƙalanci ina ji na taɓa ba ku ƙisa akwai wani ya taɓa kai ƙarana a kotu cewa yana bi na haƙƙi na kuɗin hayan shago a kasuwan Falluja sai aka kai ƙarana aka kawo min sammaci har gida muka je kotu zan yanke wasu ƙisoshin mu halu shahid in zan kawo da muka je muka zauna a kotu alƙali ya ce wane ya kawo ƙaranka yana binka kuɗin hayan shago sai na ce eh lallai haka ne amma mun yi da shi a kan zan gyara shago a maimakon kuɗin haya don lokacin an yi gobara ne a kasuwan sai ya ce san ba a yi haka ba to kawai sai alƙalin sai ya ce to ya je nemo shaida shi wanda ya kawo ƙara ya je nemo shaidan ba a yi hakan ba to ta yaya zai samu shaidan abinda ba a yi ba kaga a nan da shi ya kawo ƙara ya ce yana bi na kuɗin haya ni kuma na ce lalle yana bi na amma mun yi da shi zan gyara masa shagonsa a maimakon kuɗin kuma na gyara shagon kaga yanzu ni ne na yi da'awa to ni ne ya kamata a ce in je in kawo shaidun an yi wannan sharaɗin kuma na yi wannan gyaran don shi ne za a iya samun shaida to shi da ya ce ba a yi wannan sharaɗin ba sai aka ce je kawo shaidan cewa ba a yi wannan yarjejeniyan ba to ina zai je ya sami wata abinda ba a yi shi ba kuma ka kawo shaidan cewa ba a yi ba shikenan sai ya tafi a haka kuma ya je kawo shaida sai dai ya ɗauko shaida na wanda da shi suka yi wannan sharaɗin ni ina Saudiya ma lokacin ina aikin haji sai ya ɗauko shi ya kawo shi kotu wai ya masa shaida ba a yi wannan abun ba shikenan sai ya zo kotu yana zuwa aka ce to kai mai ba da shaida za ka rantse da Qur'ani ko za ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah za ka faɗi gaskiya ya ce na zan ɗauki alƙawari tsakanina da Allah zan faɗi gaskiya sai aka ce to kai bayani ya aka yi sai bayanin yadda ne ya ce an yi sharaɗi da shi ne za a gyara shago a maimakon kuɗin haya ba za a biya kuɗin hayan wannan shekaran ba za a gyara shago yadda na faɗan haka aka faɗa kuma da wakili na ne fa ya je ya ɗauko zai masa shaidan abin da yake so saboda ba yadda za a iya samu shaidan
shikenan sai aka zo sai alƙali ya ce to kai kana da abin da zaka ce ni kenan ni da aka kawo ƙara sai nace ba abin da zan faɗa ni kana da wani suka dangane da abin da shaidan ka shaidan wani ya faɗa nace ba ni da suka wannan shaidan da ya faɗan tayi daidai ne abin da ya faɗa ba ni da ja sai aka dawo kansa wanda ya kawo ƙara ya kai kuma me zaka ce akan me wanda ya maka shaida sai ce ina da ja a wuri biyu sai alƙali ya ce kar ka mai da ni ban san abin da nake mana ya zaka kawo shaida kuma ka ce kana da ja da shi shekara 30 ina wannan aikin baka yi saka bata min aikina ba shikenan aka shari'an ta kare ko kaga duk wannan rashin me da alƙali yana da ilimin alƙalanci ni ne zai ce in kawo shaida cewa an yi hakan kuma sai in je in kawo shikenan sai shari'a ta zama shirme kawai shikenan nayi watsi da ita ta balbalce aka so kaga wannan shi yasa sai dumi sai yace idan ka san waye mudda alaihi to anan ne zaka san wato ainihin yanda shari'a take ina tamani wanda ya shaida nan muna tare da shi anan kuma sai kama masa wa'azi yace ka ji tsoron Allah wa da shi shaidan kenan ya kama masa wa'azi a wuri a gaban kotu baiti na gaba ufal mudda'a man qawluhu mujarradu min asin wa urfin bi sidqin yashhadu fal mudda'a wanda aka kai fal mudda'i wanda ya kawo ƙara mudda'i wanda yake da awon abu man qawluhu mujarradu shine wanda maganarsa take tsiraita min asalin daga asali aw urfin ko tabbar al'ada ba ta kan al'ada ta tsiraita daga asali ma to maganarsa ta kauda wani abu daga asalin sa yanda yake kaman ka zo ka ce kana bina 10,000 asali ya zama baka bina don al'asalu bara'atu zimma to kai yanzu mudda'i ne aw urfin ko kuma abin da ya sabawa wato ainihin al'ada wanda ya shadu yake shaida bi sidqin da gaskiya domin al'adatu muhakkamatun in ka zo ka kana jayayya da mace akan wani tsohon hijabi ka ce naka ne ita kuma ta ce nata ne kai ne mai da'awa domin al'ada yana nuna me ita ne ya kamata ta mallaki wannan din to misali na tsireta daga asali shine ka ce kana bin mutum kuɗi ko kana bin sa wani haƙƙi to idan ka ce kana bin sa to kai ka zo da sabon abu saboda haka kai ne mai da'awa yanzu kai za a ce ka je ka nemo shaidu saboda al'aslu bara'atu zimma asali ya zama ba mai bin ka bashi a duniya domin bashi ai daurowa take ka karba ba wai an haifi mutum da bashi bane daga bane ya abun nan ya nemi bashi din to idan ka ce kana bin wani bashi to kai ne kai da'awa sai a ce ka je ka kawo shaidu guda biyu adalai in ka kasa shi kuma sai a ce ya rantse kawai yayi tafiyansa don shi bangaren sa yana da karfi to kaga anan ka kauce daga me daga asali ne ko kuma ka tare mutum a hanya kawai sai ka ce wannan bawana ne to kai ka yi da'awa ne domin asalin mutum ya zama ɗa ita bauta bijirowa take sai an yi yaƙi ne an kama mutum a wurin yaƙi yake zama bawa to kaga asalin mutum ya zama ɗa sai a ce to wannan kana da'awan shi bawa ne to asalin sa ya zama ɗa sai ka kawo shaidu guda biyu adalai kafin a tabbatar maka da cewa shi bawanka ne to haka nan ko gida mutum yana zaune a gida yana cikin gidansa sai ka zo ka ce wannan gidan nawa ne to kai ne kai da'awa tunda shi yana ciki kaga yana nan akan asali shine mai gida ya zauna a gida to duk wanda dai asalin ga yanda abu yake shi kuma sai ya zo da sabanin wannan abun a shari'a ya nemi wannan abun to sai a ce shine wato ainihin mudda'i shine mudda'i sai dai idan wance da cewa haka abun yake shikenan kaga shari'a ta zo ta sauki kenan to idan misalin kuma wato na al'ada shine kamar rikicin ma'aurata miji da mata sai su yi rikici to kowa da abun da al'ada take masa shaida a kansa idan fartanya ne ake rikici a kanta fartanya ta noma mata ta ce nawa ne miji ya ce nasa ne kuma mijin manomi ne wa ya kamata a ba fartanya mata miji ne kaga al'ada zai masa shaida nan fa duka in an rasa shaidu ne fa ko kuma ba wai a bashin ba kawai yanzu mun gano cewa shi yake da'awa idan kuma makaɗi ne ma abun nan irin abun da ake kaɗa zare da shi ɗin nan mazagi yake ce mazani mazari to kaga wannan mace ne take iya mallakanta ko kuma irin ɗan kwandon kayan abun nan kwalliya da kayan kwalliyan a ciki gaba ɗaya
sai namijin yace nasa ne mata tace nata ne to ai mace ne aka sani da kwalliya ba namiji ba kaga shine mai da'awa kenan in kuma takobi ne mace tace nata ne miji yace nasa ne to mata ne take da'awa kaga kowa da abinda al'ada ya shaida akai bindiga ce sai aka je kotu soje yace tasa ne lauya yace nasa ne yace tasa ne to waye mai da'awa a ciki lauya don ba san lauyoyi da bindiga ba amma sojoji kuma an san su da bindiga to anan sai ka gane wane ne zaka lizimtawa ya kawo shaidu don bangare sai yana da rauni sai ka ce lauyan nan sai ka kawo shaidan cewa bindigan nan taka ne to kaga in bai kawo ba kawai soje ya rantsa ya kaba tafiyansa soje ba za a ce don asali a al'adance shine yake rike irin wannan to haka nan dole a koma zuwa ga al'ada shi yasa yake cewa al'adatu muhakkamatun ka'ida ce fiqhiyya al'ada tana yin tana yin hukunci to idan aka yi sabani wajen biyan bashi kai kana bin mutum bashi shi yace ya biya ka kai kuma kace bai biya ka ba to kaga yanzu ce yanzu shi wanda yace ya biya ka nan shine ya zama mudda idan yanzu ba rikicin akan bashi bane akan cewa an biya ne ko ba a biya ba tun da yayin da awan ya biya to shikenan yanzu shine mai da'awa don al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana idan bashi ya riga hau kanka to asali ya zama bashin yana nan in kace ka biya shi sai ka kawo hujja shi kuma wancan tunda ka yadda yana bin ka bashi ba sai ya kawo hujja yana bin ka bashi ko baka biya shi ba idan ka kasa kawo shaidu shikenan sai ya rantse kuma sai ka biya shi kudin sa saboda haka akwai sabani a idan an yi sabani irin wannan to wannan shine hukunci ne to sai baiti na gaba wal mudda'a alaihi man qad abdada maqalahu urfun aw aslun shahida wal mudda'a alaihi dukkan wanda ake da'awa akan sa shine wanda aka kawo kara kenan man qad abdada maqalahu urfun shine wanda al'ada ta karfafa maganar sa aw aslun ko kuma asali shahida suka masa shaida da wannan abun shine misali da ne tai mutai kama kai ce kai bawan sa ne to kaga yana bukatan shaidu ko mutai kama kai ce barawo ne kai asali mutum ya zama ba barawo ba to sai wanda ya ce wani ne sace min kana to sai ya kawo shaida kai ba za a ce ka kawo shaidan ba kai ka sace masa kayan sa domin ka tashi daga abin da yake wato na asali na fata mun fahimta to haka nan wanda wato zai abun nan zai da'awan abun da al'ada bai zai yi ya mallake shi ba to shikenan shi ma sai ya zama shine wanda yake mudda'i wanda kuma al'ada yana mallakan sa shine mudda'a ne kamar idan aka tafi harkan sana'o'i misali ana rikici akan guduma ko kuma kan zarto dai bari mu ce zarto irin wukan nan babba ta yankan katako to da kafinta ne da makeri suke wannan rikicin to da Allah waye ne zai mallake ta kafinta wannan doguwar wuka da ake shafa manja ana yanka da ita babban zarton nan to idan kuma irin katon me ake cewa abun saya wato guduma na karfe zalla shi kuma ake rikici tsakanin kafinta da makeri waye kamata ya mallake shi makeri shi yake dukan karfe to haka nan alƙali zai iya bambance irin waɗannan sai ya ce wa qila man yaqulu qad kana da'a wa lam yakul liman alayhi yudda wa qila wasu malamai suka ce man yaqulu dukkan wanda yace kad kana abu kazana wani idda yayi da'awa wato duk wanda ya kai kara kawai wa man yakun wa lam yakun wanda zai ce ko ba haka bane baka bi na ko ba naka bane to liman alaihi yudda ga wanda ake da'awa akan sa ne shine mudda'a alaihi wanda ake kai karan sa to wannan tarifin sa'id ibn musayyib ne amma shine tarifin da zai shiga a cikin dukkan wato mas'aloli na alƙalanci ba shine kamar misali da nayi dazu in kace duk wanda ya kawo kara shine mai da'awa wanda yayi inkari shine mudda'i wanda yayi inkari shine mudda'a alaihi kenan duk wanda yayi da'awan abu za a ce ya kawo shaida wanda ake da abu a kansa kuma a ce ya rantse to fa za a samu matsala domin wani lokacin shi wanda yayi da'awan wanda ya kawo karan zai koma ya zama shine aka kawo kara misalin sa shine mace ne ta kai karan mijinta kotu cewa wata guda bai bata abinci ba ta kai kara
yana nan a gari wata guda da aka je kotu sai shi miji yace ana bata wata gudan nan duk na ciyar da ita to idan kace wanda ya kawo ƙara shine muddai to matan nan ne fa zaka ce taje ta kawo shaidan cewa mijinta ya ciyar da ita wata daya kuma alhalin ta kawo ƙaran bai ciyar da ita bane taya za ta yi kuma ta kawo ƙara ta kawo shaidun kuma an ciyar da ita to sai ka juya kan mijin ka ce to tunda ka kawo ka ce ka ciyar da ita wata guda to shikenan ka je ka kawo shaida yanzu kaga shi aka kai ƙara amma ya zama shine yanzu muddai shine za a neme shi da ya kawo shaida yanzu matan nan ita an fitar da ita shaidan cewa bata ba ciyar da ita wata guda ba shi da yace ya ciyar din shine za a kawo zai kawo shaida to kaga anan ba shine kawo ƙara ba amma kuma shine ake neman ya kawo shaidu to akwai misalan da ba za su shiga a irin waɗannan wato ainihin misalan ba sannan idan mace ta yi da'awa inda zai shiga shine idan mace ta yi da'awan cewa mijinta ya sadu da ita mutum ne ya auri amarya bayan kwana ɗaya sai ya sake ta shikenan ba a tare ba kenan ba kafin a tare sai ya sake ta ko kuma an tare kila ko baya nan shikenan sai ya sake ta to da ya sake ta a ƙa'ida idan ba su tare ba za a ba da rabin sadaki ne in sun tare kuma tana da sadaki cikakke to shikenan sai ta abun nan sai ta kawo ƙara ta ce ita lalle ya sadu da ita don ta samu cikakken sadakinta ba rabi ba shi kuma sai ya ce bai sadu da ita ba to yanzu wannan da ta kawo ƙaran cewa ya sadu da ita ita ce muddaiya domin ita ne za a ce za a nemi shaidanta don bai sadu da ita ba shine asali tunda ko yace bai sadu da ita ba shine nan akan asalinsa wanda kuma matan da tace an sadu da ita kuma ta zo da wani abu ne wanda bijirowa yake kuma al'asru fil umuri al'ariza al'adam asalin duk abun da zuwa yake zama babu shi sai an tabbatar da zuwansa to sai a sai zama ita ce muddaiya wanda ta kawo ƙara shi kuma shine mudda alaihi shi da yace bai sadu da ita ba to sai a ce ta kawo shaida to ta ya za ta kawo shaida ya sadu da ita zai yu a ce sa na misalin aji inda bai zai yu ba sai a nemi wata mafitan ya za a samu shaidan cewa ya sadu da ita shine a samo shaidun cewa sun shiga daki sun rufe ko sun sake labule sun shiga daki daga shi sai ita sun sake labule ko kuma an kulle kofa shikenan ko ya kwana da ita daga shi sai ita a daki to ta samu shaida irha'us sutur ta samu shaida daya sai ta hada da rantsuwa sai a bata sadakin ta cikakke me yasa saboda ai ba yanda za a samu wani shaidan da ya leka ya ga lokacin da suke saduwa bai zai ba kuma haramun ne ma wannan in mutum ya zama ya ce ya ga lokacin da suke saduwa sai a masa bulala ko sai a masa bulala ya yi ta'addanci to saboda aka sake labule ko rufe kofa kawai ya zama mata shaida sai ta hada da rantsuwa saboda me saboda ta ci sadakin ta cikakke don fahimci wannan to sai ya ce wal mudda'a fihi lahu shartani تحقق الدعوى مع البيان والمدعى فيه wato wanda abunda ake da'awa a cikin sa wannan shine rukuni na uku kenan wanda mallai ya kawo rukuni na farko muddai wanda yake da'awan abu da mudda alai wanda ake da'awan abu ba nasa bane ko ake da'awan haƙi a kansa to sai mudda fihi abunda ake rikicin a kansa kudi ne ko gida ne ko mata ne ko wani abu dai abunda ake rikici kake son a dawo maka da shi wani haƙi da kake son a dawo maka da shi ko ake da'awan kai haƙƙin na wurinka kuma alhalin baya wurinka to wannan shi ake cewa masa mudda'a fihi abinda ake rikici a kansa to lahu shartani yana da sharuɗai guda biyu tahaqququ da'awa tabbatar da da'awan ka tabbatar da cewa kana bin sa wannan haƙƙin ko abun lalle ya kasance kai wanda ka kawo ƙara sannan ma albayani tare da bayanin abun wato tabbatar da da'awa shine misali ka ce ina bin wani 10,000 tabbas ina bin wani 10,000 kaga ba shakka kake yi ba bayanin abun kuma ka faɗa 10,000 kaga kuɗi ne to bari mu dawo tahaqququ da'awa tabbatar da da'awa a nan ana kore mai zato duk abin da za ka kai kotu kafin a saurare ka sai ka je da shi a matsayin a yanke ba ka shakka haka abin yake sannan alƙali ya saurare ka idan ka zo ka ce ina bin zaidu 100,000 shikenan baka nuna kana shakkawa amma sai ka ce ni ina shakkan kamar ina bin zaidu 100,000 ko ka ce alƙali ina zaton ina bin zaidu 100,000 sai kore ka kawai
ai ba amfani da zato saboda haka kaje sai ka samu yaqini sai ka zo zato ka aishe dan zai iya riya maka abuwa da yawa to kaga dole sai ka samu haqiqance wannan abun da kake da'awa akan sa din kafin a saurare ka to idan ka zo ka cewa mutum da kuma bayanin abun nan nau'in abun ba za ka ce ina bin wani wani abu ba ina bin wani wani abu to me ya zai alƙali ya hukunci to me zai ce baka sai kori sai kori shari'a ina bin sa mota babur gida kudi sai ka fada in abun fari ne ka ce fari in baki ne baki in hansa ne ka fadi wani iri ne to kaga anan ne alƙali zai san wani irin shari'a zai yi amma haka kai wani abu kai majahuli abinda ba a san meye bane to wannan ba za a saurare ka ba to misali idan mutum ya zo ya ce ina zaton wane ina zaton ina bin wane dubu ɗari kai kalma kai amfani da zato ka san shakka kankanin zato ne ita ba mama misali da ita azunnu anna li ala fulanin alfu dinar alfa dinar ina zaton ina bin wane dubu ɗari ko dinari dubu kaga mun ce ba za a saurare ka ba ko to shi kuma wane sai ya ce ina zaton na biya shi ina zaton na biya shi shi ma ya kawo zato shi wanda aka kawo karan da dukkanin su alƙali sai ya ce ku tashi ku tafi ku bar ni ai kowa zato yake yi kaga da cewa yi na biya shi sai a ce to ka kawo ka kawo shaidan ka biya shi amma ina zaton na biya shi to dukkanin ku zato ne ina zaton ina bin sa kai ina zaton na biya shi to anan sai a fassara maganan ka ka ce in ma yana bin nawa to ina zaton na biya shi to kaga bin naka ma da yake yin kana shakkan sa kuma biyan ma kana shakka alƙali zai ce ku tashi ku tafi kotu ba wurin wasa bane za ka je kana shakka to amma idan yace ina zaton ina bin Zaidu dubu ɗari sai Zaidu ya ce eh lalle yana bi abin nan amru din kenan ah Zaidun kai da aka ce ana zaton sa ana zaton ana bin sa dubu ɗari ina zaton ina bin Zaidu dubu ɗari in ji amru sai Zaidu ya ce eh lalle yana bi na dubu ɗari amma ina zaton na biya shi to anan dole sai ya kawo shaidun ya biya shi in ba haka ba sai ya biya dubu ɗari nan domin da yace yana zaton yana bin sa sai yace eh ai kaga ya tabbatar da wannan zaton kenan yanzu yayi ikrari al-iqraru aula min ash-shuhudi ya tabbatar da cewa yana bin sa wannan yafi a kawo shaida to yanzu abin da yake shakka ya biya ne ko bai biya ba to kawai bai biya ba don al-aslu fil umuri al-aridha al-adam asalin duk abin da babu shi to sai ya tabbata ne ake tabbatar da shi shine al-yaqinu la yazulu bish-shak cewa yana bin sa yaqini ne amma ya biya kuma shakka ne to sai fa ya biya ko ya kawo shaidun cewa ya biya mun fahimci wannan kaga duka siga ɗaya ne amma wannan tunda ya tabbatar to sai a ce masa sai a ce sai ya biya to kaga wannan shine sharadi na farko shine tahaqququd da'wa tabbatar da da'awa sannan kuma da me da tare da bayanin cewa ga yanda abun yake ga yanda abun yake ka faɗi adadin abun ko kuma yanda abun yake za mu zo kuma idan mutum ya tabbatar bai san adadin ba shi ma asali shine a kori shari'an amma Imam Malik yana ganin akwai hanyoyin da za a biya iya gyarawa to wayannan sharuɗe guda biyu idan matsalan ba babba bane sun isa ka tabbatar kana bi sannan kuma kai bayani menene to sai a shiga hukunci amma in babban al'amari ne ana ƙara hulɗa subutul hulɗa shine a tabbatar da kun taɓa yin mu'amala yanzu kaman kai ne ɗan jarin ka bai wuce 200,000 ba sai ka kai Dangote ƙara kana bin sa miliyan 500 kila baka taɓa ganin Dangote ba ma sai ka kai kotu ka ce ina bin Dangote miliyan 500 Dangote aka duba ka aka duba miliyan 500 aka ga ina kai ina miliyan 500 yaushe ma waye haɗa ka da Dangote ba ga kana saukar da kaya mota mota ba sai a kore ka kawai ba za a saurare ka ba ko sauraron ka ba za a yi ba amma abu ne karami sai a kira shi in wani ne sai a kira a ce to wani ya kaza kaza a yi shari'a to saboda haka thubutul khulta shi ma sharadi ne amma idan abun babba ne ta yanda hankali ba zai ka ba amma kaga wanda dama customer company Dangote ne yana sayan kaya ne miliyoyi a wurin sa yana tura kuɗi kafin a turo masa kaya sai kai ƙara wanda za a saurare shi saboda mu'amalan ta tabbata dama suna yi wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququ ad-da'wa ma'a al-bayani sai yace wal mudda'i mutalabun bil bayyina wa halatul umumi fihi bayyina wal mudda'i mai da'awan abu
me kai kara kenan mutalabun bil bayyina ana neman sai kawo shaida ya kawo shaidan cewa wato yana bin wani kaza wahalatul umumi hali na umumi na ko na gamewa fihi bayyina lalle dole sai a cikin sa shi mudda'in dangane da sha'anin sa bayyina akwai shaidu bari mu bayanin wahalatul umumi fihi bayyina wato muka ce wanda ya kawo kara mai da'awan abu shine zai kawo shaidu wanda ake da'awan haki a kansa shi rantsewa zai yi idan wancan bai kawo shaidu ba to sai aka ce wahalatul umumi fihi bayyina hali na gamewa dangane da wanda ya da'awan abu shine fihi din bayyina dole a kawo shaidu wato ba a lura da mutum mutumin kirki ne ko mutumin banza idan yayi da'awa ko ya kai kara kafin a ce ya kawo shaidu kun fahimta yanzu idan mutum fasiki ne ko dama makaryaci ne ko barawo ne sai da'awan yana bin wani haƙi sai aka ce ya kawo shaidu kaga wannan ba wani abun mamaki a ciki to abin da ake nufi da ko umumi shine komin kirkinka in kai da'awa sai ka kawo shaida a ce wani bawan Allah mutumin kirki mai tsoron Allah wanda ya shahara da tsoron Allah sai kai karan wani yana bin sa 100,000 sai ya ce kai sai ya ce baka bina to sai wannan mutumin ya kawo shaida koda ba ta wajin yayi ƙarya ba kai koda Abubakar ne da Umar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan Abubakar ya kai kara za a ce kawo shaida Umar ma haka ya kawo shaida ko Usman ko Ali so da haka ba za a ce kai wane wannan babban malami mai tsoron Allah a ce ya kawo shaida zai yi ƙarya ne a to shari'a ba ruwanta ai ba ma'asumi bane ko ai ba annabin Allah bane shi zai yi waye ƙarya zai yi waye bi son zuciyarsa ko waliyi wane duka sai ya kawo shaida komin wali ta kansa to shine ma'anar wahalatul umumi fi bayan shari'a ta riga ta tsara wannan ko ba dama ka kauce masa mudda'i zai kawo shaidu saboda hadisin albayyinatu 'alal mudda'i shaidu suna kan wanda ya yi da'awan abu wanda ya kai kara yana bin wani haƙi ko abu kaza na wani nawa ne dole ne ya kawo shaida to wannan shaidan tana iya ɗaukan shaida guda biyu wato shaidu guda biyu kamar abin da ya shafi matsala wanda ba abin nan matsalan aure ko saki ko na kuɗi ko wani abu ko na kisan kai galibi dai ko na sata ko makamancin wannan shaidu biyu ake nema to in kai da'awa dole ka kawo shaidu sannan tana iya ɗaukan shaidu hudu kamar shaidan zina in kai da'awan wani ya yi zina sai ka kawo shaidu guda hudu ko da matarka ne kuwa ka kama shi a kanta sai ka kawo shaidu guda hudu kafin me kafin ka kubuta ko kuma a samu shaida guda ɗaya da mata guda biyu abinda ya shafi harkan kuɗi kenan shaida ɗaya da mata guda biyu wanda ya da'awan wato yana bin wani haƙi bai samu shaida ba sai namiji ɗaya da mata guda biyu don ubangiji ta ce wa illa yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardhuna min ash-shuhada saboda haka mutum ɗaya da mata biyu za su isa don mata biyu suna matsayin namiji ɗaya sai ya kawo shaida shikenan sai a bashi haƙi idan kuma babu namiji sai mata zalla sai ya samu mata hudu fa za su tsaya a matsayin shaidu biyu ba za su tsaya ba ko da mata 1000 ne suka masa shaida a matsayin namiji ɗaya ne ko 1000 ne to amma yana da mafita ko bai da shi yana da shi sai ya rantse tunda al'amari ne na kuɗi saboda kan ya samu shaida ɗaya namiji ba wani shaidan zai hada da rantsuwa sai a bashi haƙinsa idan ya samu mata biyu ko mata 1000 ya samu shaida ɗaya sai ya hada da rantsuwa sai a bashi haƙinsa amma mata biyu ba za su mata hudu ba za su tsaya a matsayin shaidu guda biyu ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wannan abin da ya shafi abin nan nau'o'i na abin nan na shaidu kenan kuma duk abin da ya shafi rantsuwa to abin da ya shafi qadaya maliya ne to sai yace wal mudda'a alaihi bil yamini fi ajzi mudda'in an tabyini wal mudda'a alaihi wanda aka kawo ƙara wanda ake da'awan haƙi a kansa bil yamini shi kuma zai rantse amma fi ajazi mudda'in a halin gajiyawan wanda ya da'awan an tabyini daga kawo shaida at-tabyinu shine shaida wato idan mutum ya kawo ƙara wurinka sai ka ce ya kawo shaidu in ya kawo shaidu shikenan fa ba a buƙatar wannan ya rantsuwa ko wani abu dole ne ya bada haƙƙin ka ce kana bin wane kuɗi sai ka kawo shaidu guda biyu shikenan dole ya biya amma in ka kasa kawo shaidun sai a ce ya rantse ya kama hanyar sai ya tafi to idan
yana bin wani 100 sai je ka shaidu sai ka saka shaidu sai aka ce to kai ka shi wancan din ya rantsa wanda ake bin bashin sai ya ce shi bai zai rantsa ba kaga in ya rantsa zai tafiyan sa ne sai ya ce shi bai zai rantsa ba to dai ya ce bai zai rantsa ba sai alƙali ya ce to kai da ka kawo karan sa ka samu shaida daya saboda aka kai rantsi ka kara da rantsuwa ta bangaren kan ya kara da rantsuwan sai a bashi wannan haƙin kun fahimta to sai aka ce wanda aka kawo kara ya rantsa sai ya kira rantsuwa sai aka ce wa wanda ya kawo kara ka samu shaida daya ka rantsa a baka a kwato maka wannan haƙin sai ya ce bai zai rantsa ba ya za a yi sai ya ce duk ku tashi ku tafi shikenan kowa ya sarar da haƙin sa inda yana da gaskiya me zai hana shi rantsuwa ai sai ya rantsa to rantsuwa ana yin ta a lokacin da aka kasa kawo shaidu kuma ana yin ta ne ga da'awa maliya abin da ya shafi harkan kuɗi ko abin da ya shafi harkan ko abin da yake komawa kuɗi ko dukiya kai ba wai sai kuɗi tsaban su ba gida ne mota ne fili ne ko kuma abin nan gona ce ko babur ne ko kuma kuɗi ne tsaban su to nan ne fa ake hadawa da rantsuwa ko kuma ya zama abin yana komawa kuɗi to nan ma za a iya rantsuwa kana bin wane kuɗi ko fili ko gida sai ka samu shaida ɗaya sai ka hada da rantsuwa ko kuma ka kasa kawo shaidu sai wannan ya rantse in ya kasa rantsewa sai ka rantse kai to wannan abin da ya shafi harkan dukiya kenan ko kuma ma ya udu ilal mal abin da yake komawa dukiya shine wanda tazun ne misalin sa amma na san ba za ku hararo abin ba shine matan da ta kai karan cewa mijinta ya sadu da ita shi kuma yace bai sadu da ita ba don ya bada rabin sadaki ita kuwa tana son cikakken sadaki ba mun ce idan an samu shaidun ta rufe kofa sun rufe kofa ko sun sake labule za ta hada da rantsuwa ba kaga ai shari'an akan abin da ya shafi saduwa ne an sadu ko ba a sadu ba sai ta samu shaida ɗaya sai aka ce ta hada da rantsuwa to me yasa za ta hada da rantsuwa saboda matsalan tana komawa kuɗi tana komawa dukiya domin idan ta rantse din za ta ci cikakken sadaki ne amma asalin rikicin ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba to amma me fa'idan a tabbatar da wannan shine za a bata sadakin ta cikakke to kaga wannan ma ya ulu ilal mali kenan abin da yake komawa dukiya ko abin da ya shafi gado wane zai gaji dan wane ne dan wane aka ce suka ce san ba dan sa bane ce shi dan sa ne ya kawo shaida guda daya ya kasa kawo na biyu sai ya hada da rantsuwa domin me ana tabbatar da dangantakan ne don a ci gado sai a bashi gado din babu matsala don an bashi gado to amma duk abun da ba na rantsuwa bane abun da ba na dukiya bane ba komawa dukiya yake yi ba to shi wannan ba a me ba a hadawa da rantsuwa wata mata ka ganta a hanya sai ka kai kara kace wacce matata ne aka je alkali gurin alkali abun nan ita mata ta ce ni ban san shi ba ban taɓa ganin sa ba sai a ce to je ka kawo shaidu guda biyu cewa matarka ne sai je zagaya da kire samu shaida guda daya to anan ba za a ce ya hada da rantsuwa ba sai dai a ce ta kama hanyarta ta tafi kuma ita ma ba za a ce ta rantse ba don nan ba abin da ya shafi dukiya ba ne ko ma ya zama bai samu shaidan ba ma kwata-kwata sai ta kama hanyarta mace ta kawo karan mijinta cewa ya sake ta sai ta je ta samu shaida kwaya ɗaya ba ta samu na biyu ba ba za a ce ta hada da rantsuwa a tabbatar da sakin ba sai a ce ki koma gidan mijinki wanda za mu karanta shi a can gaba saboda haka ba a shaida ba a abun nan ba a rantsuwa sai abun da ya shafi dukiya to haka nan kuma mata ba sa shaida sai abun da ya shafi dukiya ko abun da ya keɓance su kaɗai idan mutum ya sake mace ta kawo ƙaran cewa mijinta ya sake ta aka ce ya kawo shaidu sai ta kawo mata guda goma su mata shaida to wannan ba za su yi wannan shaidan ba za a karɓi shaidansu ba ko shaida ɗaya ba ta samu ba kenan ko shaida ɗaya ko miji ya ce wance mata na ne ina shaidan ka ga wa'inda suka yi bikin ya je ɗebo mata guda 30 su suka yi ayyiririn aurenta suka yi guda da sauransu sai a ce baka da shaida mata ba sa shaida a aure sai maza adale guda biyu so da kaga wannan abin da ya shafi wani abu ne daban ba dukiya ba amma da abin da ya shafi dukiya ne sai su abin da sai su yi shaida to banda wannan banda na dukiya suna yin abin da ya keɓance su mace ne ake rikici tsakanin abin nan masu askamin miji da mata akan ta gama idda ko bata gama ba ya sake ta ne ta gama idda ko bata gama ba
tace ita ta gama yace bai gama ba na mai da ke ita kuma tace ta gama ba dama ka mai da ni sai a ce a kawo shaidu to anan mata suna iya shaida kila tana gidan goggonta ko su ƴan uwanta da cikin mata za su shaida lalle wancan watan ba ta yi sallah ba kwana shida wannan watan kaza sai su tabbatar da gama iddanta domin wannan wani abu ne wanda galibi mata ne suke iya saninta ko abin da ya shafi uyubul farj wani aibi na farjinta wanda zai sa a warware aure to sai a sa mata su je su duba in tana da wannan aibin suka tabbatar to za a karbi shaidan su amma in ba abin da yake banci sirrin mata ba to ba za a karbi shaidan wato ainin mata ba koda ko akan mata ƴan uwan su ne dai ne cewa ana rantsuwa akan abin da ya shafi shari'a ta dukiya shine hadisai da yawa daga ciki akwai albayinatu alal mudda'i wal yaminu ala al mudda alayhi ko al yaminu ala man ankara to ma wannan karishin al yaminu ala man ankara duk wanda ya da'awa dole ya kawo shaida wanda ya inkari ya rantse to karshen wannan hadisin al yaminu ala man ankara da yawa malamai sun ce bai inganta ba amma wasu sun inganta shi sai ya zo a wata riwayan kuma wal yaminu ala al mudda alayhi to shi ma akwai magana akan sa amma wasu malamai sun inganta shi amma duk da haka akan haka kuma aka tafi saboda akwai wasu dalilan da suke karfafa wannan a cikin sunan na Abi Dawud hadisi ya inganta manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lau yudan nasu bi da'awahum ladda'a qaumun dima ladda'a rijalun dima'a qaumin wa amwaluhum walakin al-yaminu 'ala al-mudda 'alayhi da mutane duk abin da suka yi da'awan sa za a ce a ba su kawai in kai da'awan kana bin wani kaza a baka yace da wasu zai ce ai wani ya zubar da jinin dan uwana a biya ni diya wani ya ci dukiya ta a biya ni sai yace sai dai dukkan wanda ake tuhumansa abin da ya shafi kudi to zai je ya rantse ne in ya rantse kawai sai kama hanyar sai tafi in wancan bai da shaida kaga dole sai an samu shaida kenan sannan haka nan hadisi ya inganta cikin sahih al-bukhari da muslim abdullahi ibn mas'ud yace ya samu dan husuma tsakaninsa da wani mutum rikici tsakaninsa da wani mutum sai suka je wajen manzo Allah sai sun yi musu shaida wato yayi da'awan wata rijiya ne ta sane shi wancan mutumin ina ji ya mamaye rijiyan sai Abdullahi ibn Mas'ud sai zo wajen manzo Allah ya ce wannan rijiyan ta sane kaga shine mudda'i kenan to da yazo yana da'awan rijiyan manzo Allah da yazo yin hukuncin sai ya ce shahidaka aw yaminuhu ka kawo shaidu guda biyu a baka rijiyan in ko ba haka ba to shi zai rantsa ya ci gaba da amfani da rijiyan to sai Abdullahi ibn Mas'ud shi bai da wasu shaidu guda biyu da zai iya kawa kuma kaga dai ba a tuhuman zako tunda sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to amma bai da wasu shaidu guda biyu sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi wannan mutumin fa ba mutumin kirki bane zai iya rantsewa dan munafiki ne zai iya rantsewa akan ƙarya a wata riwaya manzo Allah ya ce laysa laka illa zalim baka da wata mafita sai wannan shahidaka aw yaminu ko dai ka kawo shaidu guda biyu ko kuma shi ya rantse ya tafi yansa sai ce to wannan mutumin fa shi bai da shaida biyu amma mutumin nan shi ya sani wallahi fajiri ne zai iya rantsuwa akan ƙarya yace idan innahu idan yahlifu wala yubali zai rantse ba zai damu ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yace man halafa ala yaminin yastahiqu biha malan wa huwa fiha fajirun alqa Allah laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban dukkan wanda yayi rantsuwa ta ƙarya don ya ci dukiyar wani to zai hadu da Allah Allah yana fushi da shi ranar alkiyama man halafa ala yaminin yastahiqu mal amrin wa huwa fiha fajirun laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban ka rantse da Allah akan ƙarya don ka ci dukiyar wani to zaka hadu da Allah kana fushi inji yana fushi da kai inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kaga wannan ya ƙara tabbatar mana cewa shaidu komin matsayinka sai an nemi shaidu a wurinka wannan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙara wannan kuma wani mutum ne wanda ba a yi dama da imanin sa ba amma aka ce dole sahabin nan sai ya kawo shaida bai kawo shaida ba babu yanda za a yi in ma ya rantse rantsuwa ta ƙarya ya je ya riƙe rijiyan amma kuma zai haɗu da Allah ta'ala yana fushi da shi ubangiji ta'ala zai yi masa mummunan hukunci ranar alkiyama in ka zalunci wani anan zaka biya a lahira to wannan hadisin shi ma hadisi ne ingancacce wanda yake cikin Bukhari da Muslim wanda yake karfafa wal yaminu ala man ankara duk wanda ya inkari to shine zai rantsuwa shine shahidaka aw yaminuhu to sai yace wal hukmu fil mashhuri haythu al mudda'a alayhi fil usuli wal malima wal hukmu hukunci fil mashhuri abisa zancen da yafi shahara haythu al mudda'a alayhi
inda mudda'a alayhi yake a can za a kai karansa fil usuli abin da ya shafi usul shine gida gona fili wal mali da abin da ya shafi dukiya ma'an gaba daya kamar mota babur da kudi da sauransu wato yanzu aka kai karan mutum sai ka kai shi a karansa a garin su sai a kama shi aure idan a Lagos ne ka kai karansa a Lagos in Abuja ne Abuja duk inda yake can zaka kai karansa in a Saudiya yake ka kai karansa a Saudiya a karba maka haƙinka ba nan zaka kawo karansa ma yanzu mutum a ce misali yana China sai ka kawo karansa anan a wurin alkali to ya zai ya kawo shi ai yana da wuya in amar waya bai zo ba zai a kama shi to shi yasa aka ce in dai abun usul ne ko ta dukiya babba to inda mutum yake anan zaka kai karansa gona ne fili ne wata dukiya ne to ka kai karansa inda yake kaga za a kawo maka shi maza maza a yi shari'an kuma a gama ta anan wurin to amma sai yace wa haythu yulfihi bima fi dhimma yadlubuhu wa haythu aslun thamma wa haythu yulfihi duk inda ya same shi bima fi dhimma da abin da ke cikin wayayensa yadlubuhu zai neme shi wato wancan mun ce gida ne ko ko gona ko wani abu to sai ka kai karansa inda yake amma idan wani abu ne a wuyayensa kana binsa 10,000 ko 20,000 ko ni haƙƙi ne naka a kansa to duk inda yake kawai za ka iya kai ƙaransa duk inda ka ko a wani gari ka haɗu da shi ba garinsu ba ba garinka ba kamar kana Kano kai shi kuma yana Lagos sai kuka haɗu a Kaduna za ka iya kai ƙaransa a Kaduna don a kwata maka haƙƙinsa haƙƙinka domin abu ne fi zimma yana cikin wuyayenka ne amma kaga idan gidan a Lagos zai ke sai ka je can ka kai karansa in wata dukiya ne tana can sai ka kai karansa a can ne sai yace wa haythu aslun thamma in kuma asali ne wa haythu aslun da inda kuma asalin thamma shi ma yana can wato ka haɗu da shi a shi yana zaune a Lagos kai kana Kano sai kuma ka haɗu da shi a Kaduna kuma gidan da kuke rikici a kansa din a Kaduna yake shigar da shi ƙara a Kadunan kawai alƙali ma ya samu dama da a zo a ga gidan amma kaga in a can Lagos yake to koma Lagos ka je ka kai karansa amma in bashi ne kake binsa na kuɗi dama yana cikin wuyayensa ne ko wani aiki ka masa bai biya ka ba dama yana cikin wuyayensa ne wannan ko ina ka haɗu da shi zaka kai karansa mun fahimci wannan karatun idan mutum yana gari sai kake da'awan gidan da yake ciki naka ne ba nasa ba ne to ka je wancan garin ka je ka kai karansa inda gidan yake ko wani gida da yake karɓan hayansa ka je ka kai karansa a wurin ko wani kaya ne yana wajen ka je ka kai karansa a wurin ba ka kai karansa a wani wuri ba amma idan ya tafi ya bar garin ya koma wani gari sai ya zama bashi ne kake binsa na kuɗi da ka bashi aro ko ka masa aikin kuɗi bai biya ka ba kaga wannan yana cikin wuyayensa idan ba yawo da kuɗin zai dinga yi ba in a garin su ne ba ka san inda ya ajiye kuɗinsa ba to kama ka shi kotu a wannan wurin a kama shi in ma zai waya ne ko zai sa a turo masa ko yana da akawan a banki inda zai cire biya ka sai biya ka ko kuma ba a garin su ka same shi ba ka same shi a wani gari amma gidan a wancan garin yake ko gonan ko filin to kama ka shi a kotu a wancan garin sai a kwata maka haƙinka wannan shine abin da waɗannan baitutukan suke nufi sai yace wa qaddima as-sabiqu lil khisami wal mudda'i lil bad'i bil kalami wa qaddima as-sabiqu an gabatar da wanda ya riga lil khisami ga husuma wato ga shari'a kenan alƙali ya zo zai shari'a sai ya samu wannan ya kawo ƙara wannan ya kawo ƙara wannan ya kawo ƙara jama'a suna da yawa wa zai gabatar wanda ya fara zuwa wanda zai fara sauraro shine wanda ya fara zuwa sai ce wal mudda'i wanda ya da'awa kuma lil bada'i bil kalami shi za a fara farawa magana shi za a fara bashi izinin yayi magana wato idan wannan Zaidu ya kawo ƙara Amru ya kawo Bakaru ya kawo to wanda ya fara a cikin su sai a ce yazo ya fara shigar da ƙaransa a ji bayaninsa ya gama sai a kira na gabansa sai a kira wancan na gabansa amma wannan ya zo tun karfe 9 yana jira wannan karfe 10 ya zo wannan 11 kai kuma ka fito 12 alƙali to sai ka zo na 11 nan sai ka ce zai fara gabatar da ƙara kaga ai wancan ya cutu kawai za ka tambaya wa ya fara zuwa ka tambayi rijistaranka wa ya fara zuwa wanda ya fara zuwa shi za a fara sauraro so kaga wannan shine adalci kenan to na biyu kuma shine idan mutum idan aka kawo ƙaran ga wanda ya kawo ƙara ga wanda aka kawo ƙara wa zai fara magana wanda ya kawo ƙara shi zai fara magana Zaidu ne ya kawo ƙaran Bakaru
to bara ka ce to bakaru akan me aka kawo karanka sai ce maka ban sani ba ni ma kuma bai laifi ba amma zaidu akan me ka kawo karan bakaru bai ise ce maka bai sani ba in yace bai sani ba sai ka sa a masa bulala a kore shi yayi wasa da kotu so da ka sai bayanin ina bin sa miliyan 1 ne kaga shi zai fara magana ina bin bakaru miliyan 1 ka gama ji shi wancan zai shiru shi wanda aka kawo kara bai zai magana ba sai alkali ya bashi izini bai zai tare shi ya ce a ba abina ko kobo a wannan bai ba to idan ya ce yana bin sa miliyan 1 sai ya jiyo to kai bakaru ka ji zaidu yana bin ka miliyan 1 yaya in ya ce eh lalle yana bina miliyan 1 shikenan ya sauƙaƙe shari'a sai ya ce to ɗauko kuɗinsa ka bashi in bayi da shi ne a sa masa ajali da zai dinga biya kaga shari'a mai sauƙi kenan ya yi ikirari ya yadda ana bin sa alkiraru kuma aula min shahudi wannan ya fi a kawo shaidu to da aka ce a bakaru zaidu ya ce yana bin ka miliyan 1 sai ya ce baya bina ko kobo kaga ya yi inkari kenan to alkali sai ya dawo wajen zaidu da ya shigo da ya shigar da ƙara nan sai ya ce to kaji ya ce baka bin sa kaje ka kawo shaidu guda biyu adalai idan ya je kawo shaidu biyu adalai sai a tilasta wa bakaru sai ya biya shi ko kuma ya kawo shaida ɗaya adali sai a ce ya haɗa da rantsuwa a tilasta wa bakaru ya biya shi ya je ya zagoye ya dawo ya ce wallahi bai samu shaida ba sai a ce to bakaru ka rantse kawai ka kama hanyanka ka tafi domin bakarun ya fi gata a nan da domin shi zaidu ya yi da'awan saɓanin asali ya zama ba abin ka ba shi shi kuma bakaru yana da ƙarfi domin asali ya zama ba abinsa ba shi sai a ce ya rantsuwa kawai domin in ba haka ake ba akan hanya duk wanda ka gani mai dan mai kuma ko zaka iya tare shi kamar kashi a kotu ko ba baka ba ma ka bata masa lokaci to sai ya zama bangaren ka bai da ƙarfi to idan ya rantse yace billahi allazi la ilaha illa huwa baya bina shikenan shari'a ta kare kama hanyar sai tafi sai yace a ni bazan iya rantsuwa ba ya kiyaye rantse shine ake ce masa nukuli sai a ce to zaidu wanda ka kawo ƙara ya ce bai zai rantse ba bakaru to ka samu shaida ɗaya kai ka rantse idan ya rantse shikenan sai a sa dole ka miliyan 1 ya bashi kaga ya cika ta shaida biyu da rantsuwansa sai ya ce a ni ma ba zan rantse ba sai alƙali ya ce to ku tashi ku tafi duk hujjoji sun ƙare kenan duk wani alamu na gaskiya ba a samu a wajensu ba gaba ɗaya shikenan sai a ce su yi tafiyarsu kawai sai ya ce wa haythu khasmun hala khasmin yadda'i fasri wa man yasbi fa dhaka al mudda'i wa haisu khasmun yadda'i hala khasmin yayin da abokin husuma abokin shari'a yake da'awan halin abokin shari'a abokin shari'ansa mudda'i ne yace wani mutum ne yace ni ne na kawo ƙara ni ne mudda'i ɗin yace a'a ni ne dai na kawo ƙaranka aka kama shari'a aka kama wato jayayya ko kuma wanda yace ni ka kawo ƙara ba ka kawo ƙara na bane kai bayani sai yace a'a kai ne dai ka kawo ƙara na kai bayani kaga kowa yayi da'awan me wanda aka kawo ƙara ne ko kuma kowa yayi da'awan shi ya kawo ƙara to idan aka yi wannan alƙali me zai yi ya kasa gane waye ya kawo ƙara a cikin su kenan to fasrif ka ce ku tashi ku tafi ku bar ni ku tashi ku fita daga kotu suna ta jayayya a ni ne na kawo ƙara ne ce ni ne sai alƙali ya ce ku tafi ku fita sai ya kore su to wa man yasbik duk wanda ya dawo ya fara dawowa fa zakal mudda'i shine ya kawo ƙaran domin idan ba cewa zai yi ku fita duk wanda ya sake shigowa shine mudda'i ba a'a ai wannan an ba su liket din kenan sai ya ce ku fita ku bani wuri tunda kun kasa sasantawa to idan mu mai haƙƙin zaka ga bai iya yin nisa ba shi wanda ake wanda bai da gaskiya zaka ga prit ya fita sai kama hanya a ga ya tare a caba kawai yana tafiya shi ko wanda ya kasa tafiya sai ya dawo sai ya shigo jin alkali yana shigowa to shine wanda ya kawo ƙara sai a saurare shi wancan kuma a je a nemo shi kaga hikima ne ta sa aka gane waye ne mai haƙƙi ɗin kenan waye wanda ya kawo ƙaran sai ya ce wa inda jahali sabiqin aw mudda'i mallajja idzaka liqur'atin du'i wa inda jahali sabiqin yayin da aka jahilci wanda ya riga dawowa wanda ya riga zuwa kai aw mudda'i ko kuma aka jahilci wanda ya kawo ƙara aka kasa ganewa to mallajja duk wanda ya nace yace bare daga dan uwansa kafa ba idzaka yayin nan du'i ya kira du'i sai ya kira shi liqur'atin ga ƙuri'a sai a kira shi a zo a yi ƙuri'a matsala biyu ne matsala ta farko a can ba mun ce duk wanda ya riga zuwa shi za a fara shari'ansa kafin wani daban to da suka zo tare sai da suka da alƙali ya zo zai musu shari'a sai aka ga mutum biyu sun kawo ƙara sai aka ce waye ya fara zuwa kowa sai ya ce ni na fara zuwa kuma alƙali ya kasa ganewa to kai ka bari mana aiwa wannan kai amma ni ban yadda ba to kai ka hakura wannan ma ya ce bai yadda ba shine ma'anar mallajja wanda ya nace to alƙali sai ya ce to ayi ƙuri'a
kaga yayi da'awan yayi kira ya zo a kai kuri'a kenan to sai a rubuta na farko na biyu sai a nade takaddan a nannade ta kamar laya sai a watsa a ce to ko ya dau guda daya wanda ya dauki na farko to shine za a fara shari'an sa wanda ya dauki na biyu kuma sai ya jira kaga kuri'a ta fidda waye na farko ko kuma halin shi wancan mudda'in mutum biyu ne suka zo kowa ya ce ni na kawo kara wannan ma ya ce ni ne ba an ce su juya ba duk wanda ya fara dawowa shine wanda ya kawo kara kawai da suka juya sai suka sake dawowa tare kaga har yanzu dai baka warware matsalan ba kuma kowa ke dagawa dan uwansa kaba to ku bari man daya shigar da karan man daya zama mudda alayin ai dai shari'a kan za ta yi halin sa kowa ya ce bai yadda ba shikenan sai a yi kuri'a sai a rubuta mudda'i da mudda alayi wanda ya kawo kara da wanda aka kawo kara a nan nadiya takarda a watsa su duk wanda ya dauka kawai sai a bude takardansa in wanda ya dauki shine ya kawo kara to shine mai kawo kara sai a ce ka shigar wanda kuma ya dauki an kawo karansa ne sai ya saurara ba shine ya kawo kara ba to kaga ita kuri'a duk lokacin da aka samu ibhami to ana amfani da kuri'a ne wato kasa bambance waye mai haƙƙi waye mai abun nan waye da gaskiya waye bai da gaskiya shikenan sai a yi kuri'a an kasa ganewa misali yanzu mutum ne ya musulunta yana da mata biyar kawai su ma ya suka musulunta take mata nawa zai aura zai rike ba hudu ba zai rabu dawa da guda daya to amma kafin ya zabi hudun ya rabu da ɗayan sai ya mutu kaga matansa za su gaje shi to su waye masu gadon sa duka biyar ai mata biyar ba sa gado dole mata hudu ne to wace za a ce ya rabu da ita wace za a saki a ciki kaga babu in ka ce uwar gida kila ita zai zaba ta biyu kila ita ne ta uku amarya kila ita ne zai ce ya bari don yana da zabi ne ikhtar arba'an min hunna wa farik baqiya hunna manzo sai cewa ka zabi hudu to yanzu dole za a koma kuri'a ne kawai sai a rubuta mata guda hudu sauran sai a bar shi empty duk wacce ta dau empty din nan to sai ta kama hanyar ta kawai an sallame ta ba ta da gado wanda ta dau mata to kaga ita za ta ci gado to haka ake bambance irin wayennan ko kuma a samu tazahum wato cincirin do kowa ya kiyaye sakewa dan uwansa an raba gado gidajen nan guda biyu ne kowa ya dau gida daya a unguwa daya darajar su daya gidan wani bai fi wani daraja ba kai ka dau wannan wanne da wannan kowa ya ce ni wannan nake so kowa ya ce wannan yake so an kasa warware rikicin to sai a yi kuri'a sai a rubuta nambobin gidan kawai wannan gida nambo wannan namba 2 sai a nan nadi ya ce to kowa ya zaba wanda ya zabi namba 1 to yana gida na namba 1 namba 2 yana namba 2 in suna a unguwanni ne daban-daban sai a rubuta sunan unguwanni shikenan yanzu Allah ne ya zaba maka Allah ne ya rabo ba wani ne ya riba ba ballanta za ka ce ya zalunce ka to haka ne shi ma a ka abin da ya shafi babin alƙalanci in abubuwa suka rikice wani lokacin dole a koma ƙuri'a wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu